Barka da zuwa Hausa Magic TV. Sai dai ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV, tashar da kan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki daya. Sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙarar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Sabon harin 'yan bindiga ya hallaka mutum 13 a jihar Sokoto. 'Yan bindiga a Najeriya sun kai hari a daren jiya a ƙauyen Tara da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda suka kashe mutum 13 suka kuma jikkata mutum 7. Daga cikin garin Tara, mai nasara Muhammad Tara ya ce maharan sun yi nasarar kwashe dabbobinsu tare da ƙone musu rumbun adana abincinsu. Mai garin ya ce 'yan bindigar sun isa garin ne da misalin karfe 11:58 na dare ta wata barauniyar hanya sakamakon saboda gadin da matasan garin suke yi. Muhammad Tara ya ce sun daɗe ba sa iya bacci saboda hare-haren da ake kai musu a garin na Tara. Mai garin ya ce wannan shine karo na biyu wanda 'yan bindigar suka kai musu harurruka. Wancan harin na farko sun yi asarar dabbobi kimanin 200. Kai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan